Dan malam. Wallahi ina ga lafiya. Gidan da na shiga na ga matar gidan kyakkyawa. Abun ya ban mamaki, masu kyau din suna ta karewa. Mu kuma ba mu samu mun yi aure ba. Kai baka da hankali ne, ba mata aure ba ce? Alƙur'an tana da kyau. To yanzu in mijinta ya zo ya same ka sai kai yaya? Billahi lazi ma tana da kyau. Ka ci kutumar ubanka da kyau. A ina za ka da kyau? Ashe ba ka da hankali ban sani ba. Matar tawa ce kake yabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle zan hana almajirai zuwa gidana bara. Billahi lazi tana da kyau. Tana da kyau. Ya kamata ka gyara shi. Bari in nuna maka tana da kyau. What?